أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يا نيجيريا السلام عليكم. أقول لكم ناسو فارا وديا غا الله ما مديوا دكا الأمم النيجيريا وعندا أو مسمى أون فكاني مزاجا كلوا رأيكا براني daga hanyoyi na ga makarantu na ga asibitoci na ga irin halin da mutane suke ciki kuma muka yi lafiya muka kuma lafiya a tare da wani yayi wani abu na nuna kiyayya ko da kuma muna godiya kwarai da gaske kuma muna godiya duka 'yan Najeriya suka fito suka yi zaɓe a wannan lokaci musamman ina so in godewa jama'ar jihar Kano da ma arewa gabaki ɗaya waɗanda suka fito duk da matsaloli da aka samu iri-iri suka nuna soyayya suka yi zaɓe musamman a jihar Kano muna ganin mun shirya zaɓuɓɓuka nan kusan 100-100 amma dai saboda harka ta harambe da sauransu aka sami 'yan kujeru kaɗan waɗanda ko dai ba a gama zaɓensu ba ko kuma aka ba waɗanda suke wata jam'iyya saboda haka muna gode musu ƙwarai da gaske muna fatan Allah ya bar mu tare kuma Allah ya ci gaba da kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan nake jawo hankalin al'umma na ƙasar nan musamman na jihar Kano da su tsaya bisa ga tsari da za a yi zaɓe ranar 10/11 ga watan uku na wannan shekara wanda za a zaɓi gwamnoni muna fatan Allah ya ba mu nasara jama'a assalamu alaikum.